kusan karfe 10:14 na safe lokacin da bakwaran sun kai mana hare da mun tafi ba mu haɗu su ba sun kusan kwana 7 kafin mun haɗu su da duk da boko haram sun takura ba su fita ba sun zama garin kusan shekara 2 wani abu ce mun samu zo nan gaskiya rayuwa cikin kankanin wahala wani bai da abin da zai ci wata ran in ba biya ba wajen fusari ma da kyar wajen wannan wancan dukkan ne ka fita waje ka je nema boko haram su kama ka su kashe ka amma duk da dai da saran Allah mutane suna zuma suna rayuwa can farkon a cikin kamfin an bude mana makaranta muna tafiya daga nan an ci karku da mu za ku zo ku tafi samu makarantar da ya fi mana karku ku cire zuwa makarantar gaskiya zuwa nan makarantar gaskiya ya sa na koya abubuwa daban-daban wanda har da zaman rayuwar mutane wanda baka san su ba ba su san ka ba za ka iya zama da su an koya mana kuma an koya mana yadda za mu rubutu mu yi katu wanda da ba mu sani ba mu yi magana da turanci mu yi magana da larabci duk dai an koya mana muna tafiya su innovation work ana koya mana kayan wasa muna zuwa abubuwa da yawa. May I also present our head girl Hafsat Mohammed. Please clap for Hafsat Mohammed. Sai an zo haka ga ban san da ni ba za a zaba da ni a cikin an zamo shugaban mata cikin makarantar ba. My flexible and docile student of TLC. I use this very privilege to encourage you all students. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da zama a head girl a cikin makarantar kuma ina fatan wasu ma haka kan nuna su zama cikin. Gaskiya kai babu abin yirgima abin da ya su a cikin makarantar komai da komai sun yi kyau komai daga malaman yaran komai duk amma abin da nafi so wannan class din coding da muke yin shi nafi so don ina son zama programmer ko a gaba. My name is Hafsat Mohammed. I would like to be a computer programmer in the future. Thank you all people who have made this possible for us.